أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لنجعلها لكم تذكرة وتأيها أذن واعية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جماعة مسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Watu yao shine ranan litinin 20 ga watan daya shekara 2020 miladiya amma in ji malaman tarihi zamu tashi kamar yadda aka karanta jiya suratul haqa yau muna linaj'ala halakum kamar yadda Allah ma ya karanta mana idan an duba labari ne na baya wanda aka ce wa jaa fir'aunu wa man qablahu wal muktafikatu bil khati'ah fa asaw rasul rabbihim fa akhadhahum akhadhatar rabiya. Allah ce inna lamma taghal ma'u, muni a lokacin da ruwa ya ketare iyaka, hamalnakum muka dauke ku fil jariya, a cikin jirgin ruwa, irin yadda ya faru zamanin annabi Nuhu. Linaj'ala halakum tazkiratan, dan shi jirgin ruwan nan ya zama wa'azi cewa an gama da wasu ga kuma an tseratar da ku a cikin jirgin ruwa. Wata iyaha udhunun wa'iya, kunne mai kiyaye magana ta kiyaye idan akwai hankali. Yace yaya fa idza nufikha fis-suri nafqatu wahida. Allah ce idan aka yi busa fis-suri a cikin jikunnan bayi, nafqatun wahidatun, busa daya. وَحُمِلَتِ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ فَدُكَّتَا دَكَّةً وَاحِدَةً. وَحُمِلَتِ الْأَرْضُ زَاءَ دَوْكِ كَسَا وَالْجِبَالُ دَدُوَرْ وَسُو فَدُكَّتَا أَنِكِي سُدَكَّةً وَاحِدَةً نِكِي وَاحِدَةً. فَيَوْمَئِذٍ وَقَعَتِ الْوَاقِعَةُ. يَوْمَئِذٍ تُرَنَّ وَقَعَتِ الْوَاقِعَةُ مَيْ أَبْكُوَا فَتَا أَبْكُ. وانشقت السماء فهي يومئذ واهية. وانشقت السماء سما ما ذات تساغي فهي سيتا واي غدي يومئذ اوان رانا واهية مي لوني. والملك على ارجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. والملك الهالي ملائكو على ارجائها سنة جيفن سمائن دكسا da aka ce wan shaqqati samau, as-samau din sai aka ce wal malaku ala arja'iha, ga kuma malaiku ala arja'iha asasannin gefen, wa yahmilu arsha rabbika fawqahum, kuma ga malaiku na sama da su wadanda suke dauke da al'arshin ubangiji a wannan rana, samaniyatun guda takwas ne su malaiku. يَوْمَ إِذٍ تُرَضُونَ لَا تَخْفِي مِنْكُمْ خَافِيَةٌ. يَوْمَ إِذٍ أَوَنَّ رَنَا تُرَضُونَ ذَا أَبِجِرِو دَكُ وَجَنْ هُكُنْتِ لَا تَخَفَى مِنْكُمْ خَافِيَةٌ بَا وَنْدِي إِسَ يَبْقُوِي أَجِمَ أَغَنْشِبَ. فَأَمَّا مَنُودِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَيَقُولُ هَا أُمُقْرَأُ كِتَابِيَا. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ تُرَنَّ دُوَنْ دَ أَكَ بَاشِ لِتَّابِنْ شَأَ حَنُّنْ دَا مَسَى فيقول سيكجينا تها أمك أنسى اقرأك كرنت كتابي للتافينا سبب ده كجينا تكيم مرنا كون زين أكيد جربا دوان ديزونا لايا توبي شك يميك أما قوة كرني يبى يغني هما سو يكي يباك كغني يا الله الله يكي جورين بابن سيبقى ده ماشي بابن يو نينيو نلايا يجورين إنشي الكلاس من إنشي قوة شيني ده أمباشي shine fa yaqulu sai ce ha umku karba ikra umku karanta kitabi ya litafin inni zanantu anni mulakin hisabiya. Inni zanantu sai ce na tabbatar yau anni mulakin hisabiya, na hadu da hisabi sakamako mai kyau. Fa huwa fi 'ayshatir radiya, huwa fi 'ayshatin, yana cikin rayuwa radiyatin, yardaddan rayuwa. Fi jannatin 'aliya, fi jannatin, a cikin gidan aljanna 'aliyatin madaukakkiya. Udufu hadaniya, udufu ya'yan itatuwa na marmari, cikin gidan aljanna daniyatun, kusa suke. Kulu washrabu haniyan bima aslaftum fil ayyamil qadiya. Yani yatun din kusan ma'anan shi kasa kasa yake, ba sai an ciro takalma an taka an hauma ma kaje ka fado, babu ba haka nan bane.
sai Allah ya ce kulu ku ci washrabu ku sha hani'an bisa wadata bima asnaftum fil ayyamil khaliya, saboda abun da ya wuce ku na shan shagali nan duniya da sheƙaya kwanakin da suka wuce, kun ki yin abu na ƙetar iyaka don tsammanin wannan rahmai, to yau kuma ku ta ku. Yace yaya? Wa amma man utiya kitabahu bi shimali, amma man utiya duk wanda aka ba kitabahu littafin sa bi shimalihi da hagun shi, fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya, fa yaqulu can ma ƙarya zai yace ya laitani ya kai tuna lam uta kitabiya ba ban littafina, kuma gashi an bashi fa, fa amma wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi, an bashi littafin da hannu hagu, fa yaqulu sai yace ya laitani ya kai tuna, to da ba tunda ba a riga an baka littafi ba mu ya kai na kuka, inda da gaske ne ai ka hoshe da kuka ai ka bari zai baka cikar da jaraba hanka gani, ai ba a riga an baka sakamakon ba, sai ya ce ya laitani ya kai tuna, sai ya ce lam uta kitabiya ba a bani ma littafi na bane, gama wala madari ma hisabiya, sai ya ce wala madari ma hisabiya ni ban ma san me sakamakon na ba yau, ya laitaha kanatil qadiya, zai ce ya kai ton karshe na bai yi kyau ba, to ka bari a baka littafin mana, wannan shike nuna ƙaryar yayi, yace yaya? Ma agane annimaliya, zai ce ma agana annimaliya, yau kudi na ba su yi ma amfani ba, da hin sai jarabawa. Yaya? Halaka wani sultaniya, bawata ta kare, yau ban da faɗa aji khuzuhu faqulluhu, ya ma da surutun sai Allah ce wannan ai hauka ne, khuzuhu ku kamo kafin faqulluhu ku kukumce shi, shine a sashi cikin mari a damre shi wannan, summal jahima sallu, mar jahima sannan wutar jahima kuma salluhu ku tsunduma shi ciki, summa fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku, summa sannan ku sanya shi fi silsilatin cikin sarkuna, zar'uha tsayin sarkai 70 zira'an wato kam 70 ne, fasluhu ku sanya shi ciki, innahu kana la yu'minu billahi al-azim, saboda bai yarda da Allah madaukakin sarki ba, wala yahuddu ala da'amil miskin, wala yahuddu kuma bai kwadaitarwa ala da'amil miskin akan abincin miskini, bai cewa a taimaki miskine sai dai ya ci ku hana su, falaysa lahu al-yawma hahuna hamim, falaysa lahu al-yawma, ayau baya da hahuna anan wurin hamimun, bai da wani badadai ba, wani wanda maji dadin shi da zai tsaya mashi, wala da'amun illa min ghislin, wala ba'amun rannan basu da wani abinci illa min ghislin, sai dai ghislin shine rubabben jini, la yakuluhu illa al-khadi'un, la yakuluhu babu wanda suke cin ghislin din illa al-khadi'una, sai masu kuskure irin na ganganci, fala uqsimu bima tusirun, Allah ce bana rantsuwa da abin da kuke gani, wama la tusirun, kuma abin da baka ganin bana rantsuwa da shi, innahu la qawlu rasulin karim, wannan maganan manzo ce mai mutunci, wama huwa bi qawli sha'ir, ba maganan mawaki bace, alilan ma tu'minun, magana ce ma alilan ka sanne ma tu'minun kuke amincewa, can da aka ce innahu la qawlu rasulin karim, jibril ne ake magana akai, dan an ce innahu la qawlu rasulin karim a wani wuri zi quwwatin inda zil arshi makin muta'a thumma amin, sannan aka dawo kan annabi aka ce wa sahibukum bi majnun, ana maganar shi annabin da wannan qur'ani magana ce ta jibril, to shi jibrilin kuma ba tashi bace da aka ce kul man kana aduwan li jibrila, sai aka ce fa innahu nazalahu ala qalbika, amma kuma bi iznillah, shi jibril shi ya sabkar da qur'ani amma ba da karan kanshi ba bi iznillah, da yadda Allah, Allah ya bashi dama, ina fata an gane nan, sai ya ce qalilan ma tazakkarun, ya ce wala bi qawli kahin qalilan ma tazakkaru, wala bi qawli kahin kuma qur'ani ba magana boka bace, qalilan ma tazakkaruna ka dan ne kuke wa'aztuwa, tanzilun min rabbil alamin, saukacce ne daga rabbil alamin ubangijin halittu, walau taqawwala alaina ba'da laqawi, walau taqawwala da ka kago mana shine walau taqawwala alaina, da ka kago mana ba'dal aqawil sashin surute bayan abinda muka baka na qur'ani, la kazna minhu bil yamin, Allah ce la kazna minhu bil yamin, da mun sa dama mun kama ka, summa laqad ana minhu alwati, sannan kuma mu tsinke maka zijiyar wuya shine laka,
فما منكم من احد عنه حاجزين فما منكم من احد بذا اسامو وني حاجزين wanda zai kare annabi anhu gabarin ayi mashi wannan abun ba wa innahu la tazkiratul lil muttaqin sheda cewa annabi bai kaga komai ba da ya zama ya isar da sakon sa yayi ya gama lahiya wannan ke nuna maka bai kara komai din ba innahu shi la tazkiratun tunatarwa ce lil muttaqin ga masu tsoron Allah wa inna lana'lamu anna minkum mukazzibin Allah ce dai lalle mu muna sani daga cikin ku akwai masu karyata Qur'ani wa innahu la hasaratun 'alal kafirin Qur'ani da dama ne ga kafirai wa innahu la haqqul yaqin shi kuma gaskiya ce ta kiri da muzu fasabbih bismi rabbikal azim tajibu na godiro ubangijinka mai girma suratul ma'arij makkiyatun wa hiya 44 aya gaba bismillahir rahmanir rahim suratul ma'arij makkiya mai aya 44 da sunan Allah mai rahama mai jin kai salasailum bi azabi wa Allah ce mai roko ya roki azaba mai afkuwa maimakon ya roko rahama lil kafirina laysa lahu dafi'a kafira ai basu da wanda zai kude musu ita minallahi zil ma'arij daga Allah take ma'abocin matakala ta'rujul malaikatu warruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana malaiku tare da jibrilu suna hawhawa a cikin wunin da maimakon kwana 1000 da ake fada a wani wuri nan kuma sai aka ce miqdaruhu 50,000 sana gurgudun shi wato 50,000 sana shekara 50,000 mun yi bayanin wannan a cikin karamin sani ko ku mije ka saurara fas bir sabaran jamila kai hakuri mai kyau innahum yarawnahu ba'ida kafirai suna ganin wani kiyama nesa ne wana rehu qariba kuma muna kallon shi kusa yawma takunu samaa'u kal muhur ranar da sama zata zama kamar narkakkiyar dalma wa takunu jibalu kal ihn duwar watsu kuma su zama kamar sufi wala yasalu hamimun hamim aboki bai tambaya aboki yubassarunahu kuma suna ganin junan su yawaddul mujrimu law yabtadi min azabi yawma idhin bi bani lallan mugu zai buri yace Allah ina so a kare ni daga azaba yau abinda nake so duk ƴaƴana kam na baka su Allah shine yawaddul mujrimu mugu zai buri law yabtadi da zai fansa min azabi yawma idhin dangane da azabar wannan wuni yace to Allah zai fansa ne bibani da ya aishi zai ce Allah ya'yana kaf da yake ta dama lissahin sunan rika cewa ne ya'yanka nawa ce 10 ce ta haba kai mi ka sani nahi ka nauyi ni ya'yana 20 ko 30 kuma ba wanda ya ba tarbiya ko ilimi in an game ya'yan 20 duka basu kai da guda ba na kirki kaf in aka dunkule su da dai wallahi basu kai da dai na kirki ba cikin lissahi ne kai wani ke bi mu wance daga nan sai wani daga nan sai kaza in kace wanda ya rubuta Qur'ani nawa ne ciki babu to mai degree na boko nawa ne ciki babu ba su kai da guda ba kawai ciki dan cikon gari ne shi kawai tsumma ya zo cika gari da su a jima su zama virus zata cinta karhe shiga kwata dako sata ga sanan dai ga uwa kuma su dauko su je bara shi can wanda ka je bara gidan shi ba ayan gare ba shi to shi ma wancan naka ya tawo gidan shi mana inda dadi to gidan ku kawo ko ya ci da lashi ce zai ci da malaka idan kowa yana gaza daukan nauyin kai akai ka je gidan wani duk wanda ka tulla shi ma gidan wani zaba kura da shan bugu uban ka yaye kai tulla mutane ba ya tarbiya a sanar da su ilimi su san daraja mahallicin su sannan kuma su san daraja al'umma din lalacewar da kake faɗi ta duniya kana da gudunmuwa ciki tunda kana haihu ƴaƴa ka ki ba su tarbiyyar da ta dace duk abin da kake faɗi na matsala kana ciki ka ba da gudunmuwa yace ran nan zai ce kaf ƴaƴan nan na bada su Allah ni ga kuma abin da zai ƙara badawa wa sahibatihi wa akhi yace to Allah na bada ƴaƴana ji shiru wa sahibatihi zai ce to Allah na bada matata yau wa ƴaƴan da amare da kowa
shine wasahibati mutum yace to ya bada matar shi wa akhihi da dan uwan shi yace Allah kam yan uwa na kannaina da magaddaina Allah na bada su yau yaya wa basilatihi allati tuwi wa basilatihi allati tuwi da dangin shi allati tuwi wadanda ke tattaro shi duk sanda bala'i hado sai ce ina kawun shi to ina dangi ne in ma hidima ce ta aure cha zai to ina dangin ka idan ma wani bala'i ne ya hada ma wani wuri ka ki komawa gida bala'i ya afka maka ka ki wadin garin ku sai zai ce wadin garin akai ka ko kuwa ya wace maka wadi daga ina kake idan hadarin mota akai wani wuri ma aka samu kana numfashi waya da an dauko dangin ka za a nema to ran nan zaka ce Allah duk mai alaka da ni ta dangantaka na baka su gaba daya kai ya jide shiru amma bilar jama wa man filar di jami'an summa yunzi sai ce to Allah kai wa man fil ardi jami'an duk wanda ke bayan kasa kaf daga wanda aka fara halitta har zuwa jaririn karshe wanda ba a ƙara haihuwa daga shi an gama nakuda Allah kam na baka su amma shi bukata shi ce Allah sai dan ji shi dai a tsaye da kan shi aba sare eh kab bai hidda ko annabi guda bai hidda ba zai ce Allah kowa na baka a sa shi wuta ni dai in tsira Allah to ga yaman radda kai su hada badawa kyauta da abun wani gunta ce yace yaya kalla inna hada zai Allah zai ce kalla inna hada za wannan wutar da za ce kawai ita ce mako maka yau Naza'atul lishawi Naza'atul lishawa kuma tana kware fatar fuska Hada'u man adbara wa tawalli ita kanta take kiran wanda ya juya baya ya juyawa doka Allah dan ita za ta kira shi da kanta wa jama'a za ta kira wanda ya tara dukiya fa au'a ya jikkance dukiya ya sa jika ya kibadawa innal insana khuliqa halu'a Allah ce innal insana kaga dan adam kolika an halice shi halu a mai handama ne yahi so komi aka gwada a ce nashi ne yayi gidan mai wuri kaza nashi ne kango kaza nashi ne wadancan motocin komi dai duk an gwada abu ya ce nashi ne gida 10 20 30 cikin nawa kake kwana guda nawa kake cikawa to mi katara don lahira katara kadiba kai ma Allah aiki in mulki ne ba da gudunmuwa kana in talaka ne kaga ana aikin addini zo ka ba da karhin ka ko baka da kokobo kana da jiki ai ka zo ka duka ka mika bulo yace idza masahu sharru jazua idan sharri ya same shi matsala ta same kuma jazuan sai kama raki wa idza masahu alkhairu manuha idan kuma ya samu wadata sai bugun gaba kai ka san ko ni waye eh kai ne wanda akai da kasan nan ko ba kai bane kai ne kazo tsirara din nan ba wando ko ba kai bane to illal musallin masu sallah ta kwarai sune ba su haka allazina hum ala salatihim daimu wadanda su dawama suke suna yin sallah daimu ne kenan wallazina bi amwalihim haqqum ma'lum wannan sune wanda cikin dukiyar su suke bada sanannen haƙin nan shine zakka lisaili wal mahru su ba matambaya san kira kenan wal mahrum da kuma wanda ya shuru bai bada ba wallazina yusaddiquna bi yawmiddin lisa'il shine duk wanda ya zamto shi tambaya zai akwai wanda bai da dangana da ya shiga hali sai tambaya taimaka mai wal mahrum da kuma wanda yana cikin matsala amma zai shiru amma kuma in ka kalle zaka iya gane mabukaci ne to a taimaka masa yace wallazina sune wadanda yusaddiquna bi yawmiddin suke gaskata ranar sakamako wallazina hum min azabi rabbihim mushfiqun sune wadanda kuma suke tsorace dangane da ubangiji azabar ubangijin su inna azaba rabbihim ghayru ma hu lalle azaba ubangijin su ba abun amince mawa bace wallazina hum li furujihim hafizun sune masu tsare kafar su ba su yadda su biya bukatar su ta sha'awa tamara illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin illa ala azwajihim biyan bukatarsu sai dai a wajen matan su aw ma malakat aymanuhum ko abinda da musu ta mallaka fa innahum ghayru malumin su ba abun zargi bane ina fata Allah shi taimake mu
Allah kai mana afuwa ka yabe mana dukkanin kurakuran mu ka sa aljannar firdausi ta zama makoma a wurin mu duk abin da zai zama matsala a rayuwar mu Allah subhanahu wataala kai mana maganin sa albarkacin